to duk wanda yace boko haramun ne suka tambaye shi me amin ita kimiyyar kanta ko yaran idan yace yaran ne haramun to kai wahala ta hausar ka ina nasin da yazo ce maka kai hausar ka kuma ita ce addini kuma turancin mai turanci faransancin mai faransanci canancin mai cananci inyamurancin mai inyamuranci shi kuma kafirci ne waye ya faɗa maka haka idan ko yace kimiyyar ce to kaga kenan duk mai makaneza akan titi duk inda garejin gyaran mota gyaran rediyo gyaran firiji ke ko da mutum bai yi boko ba wannan kimiyyar da ya akwai ta to shi kuma wannan ya ce kenan duk haramun suke ci duk mai gyaran mota duk mai gyaran rediyo duk mai gyaran talabijin duk mai gyaran agogo duk mai makaneza wanda zai maka faci duk haramun suke ci dan kimiyyar ce haramun kaga idan mutum ya ce wannan sai ka ce to zo ta'al li najlis wa nuharrir mahallan niza zo ne da kai mu tantance a ina fagen dagar yake ne da kai akan me muke musu yaran to ka kawo mun nasin da ce turanci haramun ne ayi amfani da shi faransanci haramun ne yahudanci haramun ne manzo Allah ya ba da izini ga sahabbai sun koyi yahudanci yace ku koyi yaran su dan bazan amincewa abin da suke rubuto mun ba yasa sahabbai suka koya cikin sakatarorinsa ɗaya daga cikin sahabban ya koyi yahudanci zai iya rubutawa ya karanta cikin kwana 6 dan naci tunda annabi ya ce to kaga wannan jahilci ne wani yazo ce boko haramun ne haka kawai kace boko haramun ne dole ku tambaye shi turanci yare ne da turanci ake karanta biology da turanci ake karanta chemistry ake karanta physics ake karanta geography ake karanta kaza to su waɗancan ilmomin su ne haramun ko shi yaran da aka koyi wannan da su ne haramun dole yayi bayani kuma waye mai da su haramun Allah ko manzansa ko shi ne kawai ya ciro daga cikin aljihunsa ya bayar dole yawa mutane bayani na yadda a cikin hanyar karantar da boko hanyar karantarwar za a samu kurakurai shi kanshi ilimin a cakuɗa shi da wani ba a samu kurakurai to sai a cire wannan kuskuren a jefe shi gefe guda sai a rike daidai din a yi amfani da ita hanyar karantar da boko a cakuɗa maza da mata baligai wannan kuskure ne to lokacin da ka hau mulki na hau mulki wani mai kishi ya hau mulki sai ya zo ya wajabta cewa a ware maza daban mata daban matan su ci gaba da bokon mazan su ci gaba da bokon ai shi bokon dai yana nan yanzu menene aka samu kuskure hanyar me hanyar karantarwa sai ta haramta shi yanzu a kasuwa ba ana mu'amala da riba ba tunda ana mu'amala da riba sai wani ya zo ce ka je ka shiga kasuwa kai kasuwanci ya zama haramun sai zai ce maka me in za ka yi kasuwanci ka kauce wa me ribar to kuma wannan a karan kanka za ka iya kauce mata tsarin karatu kuma tunda ba ku da makarantu naku na musulmi naku na ku kadai sai na gwamnati galibi naku na ku kadai ba su da yawa ba za su iya haɗiɗe dukkan wanda yake son ya yi karatu ba ko a mataki na firamare ko karama ko babbar sakandare to za ku kai na gwamnati kenan to wannan kuma laifin waye laifin gwamnati ne ko laifin ku kowane coci yana da makaranta ko kuma masallatan juma'a nawa suke da makaranta kowane coci yana da nazare da firamare har zuwa junior da senior secondary school kuma zai karantar da ƴaƴansu ilimin bakon a bisa ga yadda ya dace da aqidar su kai me ya hana ka a masallacin ka kai da ire-iren ka ku kuma ku bude ku karantar da ƴaƴan musulmi a bisa ga abin da ya dace da aqidar ku